Wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Zan iya yi maka tambaya? Me kuma za ka tambaye ni Malam Stewart? Maza ina ji me tambayar ka? Me yasa baka taɓa sona? Soka? Waye ya ce dole sai na soka? Wace doka aka tanada da ta ce sai na soka da ka tsaya a gabana kana mun wannan shashashar tambayar ta malohwanci akan a wani so mutum? Zo nan in ina magana da kai yaro. Tsaya da kyau aikin banza. Tambayar ka ne. Wace doka ta ce dole sai na soka? Babu. To shikenan. Kana cin abinci kullum? Ka amsa min na tambaye ka, kana cin abinci kullum? Bakar fata muddin kana gida na to lalle ka sa yalla bai a karshen amsar ka a gare ni. To yalla bai. Kana ci kullum? Yalla bai. Kana da muhalli? Yalla bai. Da tufafi a jikinka? Yalla A ganin bai. ka me yasa hakan? Saboda kai. Dama mana na san saboda ni ne, amma a ganin ka me dalilin hakan? Saboda kana sona. Subscribe idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. To Saboda kana sona. sanka kowace safiya haka nake fita nakan ci kaniya ta ina lamuntar hamagawa kowace rana saboda ina sanka. Kusan ban taba ganin sakare irin ka ba, to aiki na ne, haƙi ne da ya rataya a wuyana. Namiji kamata ya kula da iyalansa. Kana zaune a gidana kana cika cikinka da abinci na, ka bi lafiyar gadona ka kwanta saboda kai ɗana ne. Ba wai dan ina wani son ka ba, saboda aiki na ne na kula da kai, dan haƙƙinka ne a kaina. To mu fayyace wannan lamari yanzu anan tun kafin ya zarce haka. Ba dole bane na soka. Malam Ran ba yana ban kuɗi na bane a ranar biya dan yana so na. Yana biya na ne saboda ina bin sa. Duk da bana baka komai da ya kamata na baka, amma na baka rayuwa. Ni da babarka mun wanye wannan tsakanin mu, amma zancen wani san baka fuskar ka baya cikin lissafin. Kada ka sake ka fuskanci rayuwa kana damuwa akan wane yana son ka ko a'a. Kai dai naka kawai ka tabbatar baka tauye haƙƙin kowa ba. Ka fahimci magana ta? Yalla bai. To maza bace min da gani ka je ka yi abin da ke gaban ka. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Sai kenan.